Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon yau zan nuna ma ta yadda zaka ga mai kama da kai. To da zaran na faɗa haka kowa zai yi mamaki, zai ce ta ya ne zai yi. To na zo muku da wani website wanda zai nuna ma mai kama da kai. An ce a cikin duniyan nan kowa akwai mai kama da shi. To da zaran ka shiga wannan website din nan ka sa hotonka, to da zaran ka sa hotonka kai tsaye su kuma za su cire ma mai kama da kai ba tare da ka samu wata matsala ba. To ƴan uwa, kafin na nuna muku wannan bidiyon da ina gabatar muku yanzu, da ku taimaka ku taɓa mar alamar like domin yana bani ƙarfin gwiwa. Idan baka danna mun subscribe ba, da ku taimaka ka danna mun subscribe. To mu shiga cikin bidiyo. To ƴan uwa, abin da za ka zo ka yi na farko shine za ka zo ka shiga browser ka, ma'ana Google Chrome ɗinka. To da zaran ka shiga Google Chrome, kai tsaye abin da za ka zo ka yi, za ka rubuta yadda.com. gashi nan na rubuta muku a jikin screen na wannan bidiyon kamar yadda ke gani. To da zaran ka rubuta shi, wannan website ɗin zai buɗe muku haka. To da zaran ya buɗe muku, kai tsaye za ku zo alaman hoto ɗin nan kamar yadda ke gani, gashi nan na uku ɗin nan. To kai tsaye za ka zo ka taɓa shi. To da zaran ka taba shi zai nuna ma wannan fuskan, sai ka zo gurin alaman camera din nan kamar yadda ke gani. To sai ka zo ka taba shi. To da zaran ka taba shi, anan zai tambaye ka camera kamar yadda ke gani. Misali idan kana son ka dauka hoto sabo dai haka, to sai ka zo gurin nan kamar ka hotonka. To misali yanzu bari mu amfani da wannan hoton kamar yadda ke gani. To ƴan uwa, kamar yadda ke gani gashi kai tsaye mun zabi wannan hoton. To kai ma abin da zaka zo ka yi na farko shine ka zaɓi hotonka wanda fuskanka ya fita neat kamar yadda ke gani, irin wannan kai dai kawai kai tsaye. Idan misali kana da hoto, kawai zaka shiga browser ka cire background ɗin shi, ma'ana kawai ka je ka cire background na hotonka, sai ka shiga kin masa ka yi editing ɗin shi, ka sa mishi background don saboda fuskanka ya fita neat. To da zaran ka yi haka, abin da zaka zo ka yi, to kai tsaye da zaran ka sashi sai ka zo ƙasa kamar yadda ke gani. To kamar yadda ke gani gashi sun cire mana mai kama da wannan mutumin kamar yadda ke gani. Kamar yadda ke gani nan, kamar yadda ke gani wannan mutumin, to idan kun lura yana kama da shi kuma ba shi bane. Kamar yadda ke gani komai da komai irin su daya kamar yadda ke gani wannan. To ka duba wannan ma kamar yadda ke gani suna kama sosai. To kai tsaye dai zaka duba, zaka ga mai kama da kai exactly ba tare da ka samu wata matsala ba. Ga sunan hotunan mai kama da shi, ga sunan sun cire mana masu dewa. To kai ma kawai ba wai da zaran ka shiga bane za su nuno ma mai kama da kai kai tsaye. To za su cire ma hotuna dewa kamar yadda ke gani. To kai tsaye zaka tsaya ka zaɓi mai kama da kai kamar yadda ke gani. Ga sunan dai hotuna da yawa kamar yadda ke gani. Wannan ma kamar yadda ke gani yayi kama da wancan mutumin da mun sa. Ga wannan, ga sunan dai hotuna da yawa. To ƴan uwa, anan ne na kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan kana da wata tambaya kai tsaye zaka iya ka rubuta min ita a ƙasan bidiyon nan, ma'ana gurin comment. Nagode, sai kun ji ni a bidiyon gaba.